balele ka kai ba wanda zan hana ba abun hawa saboda ka san ni ba wannan zuciyar tare da ni ba wannan bakin cikin su dan Allah dan annaba kullum mu na mashin kaga wancan karan ka lalata mun mashin dan Allah wannan karan ka kai mun wasa da shi ai bari ka Allah lafiya kallon dama da shi kuma Allah da ma na zuba mamai a'a in Allah ya taimake ma ne wata kandamar na kandamu babana ai sabo zan siya ma Allah ya bar mun kai balale ni kadai ne fa na gagari babana balale kuma ake nema na da bindiga har yanzu ba a samu ba balale na gode ma nawa gaskiya ne mutumi na a'a ina wuni ba yaro ina gajiya lafiya lau ya gidan lafiya kalau madalla yaro ai ba kai ne daga so mun zan gaishe ka ni zan gaishe ka lafiya ba to Allah kaga dai shi ita rayuwa zubin mutum zubin halayensa dan Allah dan annabi ina saka min wani abin arziki ka rike amana na ga kana hulɗa da balele me ya haɗa ka da shi ne balele babu komai tsakanina da shi baba to amma bawan Allah ɗazu na yanzu na ka miƙa min kulli mashin ɗina ya ce in ara mai zai je binni da shi yanzu haka ma an kawo bayansa za ga wajen Isa mai face na tura shi je ɗan mashin ina wajen Isa mai face binni binni ya ce zai je qadiran wa muridan wa aliman wa hayya yaro ya ga mabaci Allah gyara amin binni wallahi binni ya ce zai je amin baba agode binni ni da ubangiji Allah zai sa baushi yi min arziki ritsaran nan har bai mushi wallahi talla da biya ni addu'a zan dinga yi ubangiji ban gane haka ba. Ai abin da ka cancanta ke na ai maka. Ina kuɗi 150. Na turo hannu. Na yi ya ƙoƙari. Baka ba shi kuɗi. To ina kuɗin? Kuɗin gona? To da na me za ka bani? Ai me gari ni abin da nake so ka fahimta ita rayuwa yanda ni asara kai ma sai ka asara. Ka kake bari? Nawa kashe akan yarinya? Waya ma nan ta nawa kake mota? Waya ma ta kusan 150 da siya mota. Waye ce ka sa mata? Wace ka sa mata? Ato. Ato me? Ita amarya an mata hudoki ba ai ba a mata kaya ba. Kai da kanka kai zaka haɗa wa amaryan nan kaya da kwalli da ban keke da duk jagida duk wani abu da ka sani sai ka haɗa mata ka ɗora ta kuma a doki ka kira mai buɗa taimakon buɗa. Bari in gaya maka za ka biya kuɗi. To. Amuri da mun daga nan gane. An yi shaye-shaye a cikin kuma so ake a yi sarauta. Da sarautar ka da sarautar bulhodi duk ba ɗaya ba ce. Na asara kai asara. Big man no sense. Wannan abun akwai ban takaici. Wai a ce mai gari shi da marƙabu su zauna suna faɗa da ɗan cikinsu akan wata yarinya da ya isa ya haifa kusan ma a ce jikarsa ce. Me abin mamaki yaya? In ba su yi haka ba waɗannan mutanen ina za su kai budurwar zuciyarsu? Allah ya kyauta. Amin, amma dai girma ya faɗi. Raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Raƙumi ya shanye ruwan kasko. Da ce raƙumi ya shanye ruwan kasko. Ku zo ku ce za mu kuna yin surutai? Kuna so ku zagi mutane ku zagi manya? To ai karin magana ne. Kuma hiran mu muke yi ka zo katar da mu ballantana ka ce da kai ake. Karin magana ba a tashi a yi ta ba sai a guri na. Kun san ina cikin ba kun san ina cikin daki ba. Da kun san ina cikin daki ba za ku kawo wannan magana ba. Kina ta wani zuba? Kina ta wani zuba kaman an kado yayin dabino. Ina da din na mafadi. To ke kin gabanin gaba ki wata magana. Kin kai na aya. Don wallahi bari ga miki wani magana ƙara in tattara ki koma gidanku
ki je ki zama wakafi na lokaci. Idan raƙumi ya gama shan ruwan kasko kat, idan da hali in ma yi hali an bani haƙuri a gidanku in dawo da ke ki zama ta uku, shi da himuna. Ban gane zaman wakafi ba. Ai sai ka kai ni aya gaba ɗaya ka haɗa min da 50,000 ɗina da karanta shekaran jiya da daddare. Aure ya cinye 50,000. Duk ina kike ki faɗi aure ya cinye 50,000. 50,000 neman kuɗi kika zo gidan ko aure? Me ya zafi haka ne ranka ya daɗe? Kai haƙuri mana. Babu ruwanki don Allah na ki fita da bakin ki. Sa'ali. Fita da bakin. Wannan naga alamai tun da ta zo kanta ke haƙi. Take so ta damu. Ai ba inda zani. In ka ga na bar gidan nan sai dai in ka bani kuɗi na. Kuma ko ma saki na kai ai babu kare bin da mu. Ba ɗa ba jika da. Babu kare bin da mu. Waye kare waye da mu? Kin ji ko? Waye kare waye da mu? Ai sai da gari ya waye. Na ji an ce Alkudu ya tattara kuɗin ku ya gudu na sadaki sannan na gane inda kuɗi na ya dosa. To maganan kenan kin ji labarin an Alkudu ya tafi da kuɗin mu ko? To ya tafi da kuɗin. Na ce ya tafi da kuɗin. Sai me? To ta tabbata a kanki. Sai kin koma gidanku. Duk wannan take-take ke yi na ba za ki na kada ba ki son ki fita. Sai kin gama munumunu ki kap sai kin bar gidan. Haka kai ma duk talaucinka da babunka sai ka bani kuɗi na. Inda ka bani kuɗi na ma ai tuni ma da na bar gidan. Sanda zaki fita? Kwarai. Kina nan zaune? To kuɗi na gaya maki inda kuɗi ya shiga. Aure ya cinye. Kin ji ɗaya? Kuma kin san ni mai sarauta ne. Kika ce zaki haka wallahi bari ɗauko rawani in naɗa rawani. In zaki ba gidan sai kin ba gidan nan yanzu. Da ni kike magana. Yanzu ba zan yanke baki hukunci ba sai na sa rawani.